shehana tijani, ya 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 shehana tijani, shehana tijani, barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani, barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani, to barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani, barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To da sunanka Allah wanda ya kage mai kyau yayo mummuna, shi yayo masu karfi rabu ubangiji, shi yayo rarrauna, wanda yayi safiya yayi rana, wanda shine ya kago kwana, bani dama na yo baiti mara addadi nan gurin tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. Karanin ko salati wanda yawansa ba za a yo aunai ba, gun na farko da ƙarshe mai matsayin da ba za ka watamka ba, sa sahabbai da alai masu isar da ba za a kai su isa ba, sa waliyai da jikoki har ma da duk masu san tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To sanni gausul wara ya ba isa haka barhama ya maulana, ya muradin muradi anta muradi kai ne abin hange na, shehu kai ne nufina na yi kiran ka gausi abin zance na, ya ganin da halitta sanni kalifatullah gurin tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To ya abin ambata na amadiyar wa kaunar ka ba zan kau ba, sanni ya shehana shehu rabi ba wa kai zuciya ke duba, sanni mai caza ruhi sisa aliyu kallon ka shine duba, ya muradi kalamun ce in yo yabo na gurin tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To ya mumidul wara gausul aka ɗabu, ya shehana tijani, ya adan kauni shehi sannu ubangidan duka ne tijani, shehu kai zahirin ka budunin ɗaha ne shehana tijani, sannu ya aini zati aini sifati, ya shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To ya kalifan ma'aiki duk aka wani sun bi ka ya maulana, wanda duk ya rike ka ya rike shugaba ɗaha ya maulana, wanda ya ƙi kashe shi ya ƙi ubangidan kauni ya maulana, wa ya zo wa ya samu ba dan kai ba, ya shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To sannu sirrin ma'aiki jikan ɗaha ya shugaba maulana, shehu kai batiri ne wanda ya caza duk al'umma maulana, shehu kai ne ka samu masu rabo suke binka ya maulana, wanda ya bi kashe shi ya dace a ya shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To ya kiran alami na shehu tijani kai ka wucewa ne su, ya cikar education tun ba jami'a kai ka sassaita su, ya uluman kai ne maluma ke kira maulansu, ya adan education har technology shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To sannu daktan halitta ka yi treatment shehana tijani, ka cire nafsu sheshi har da riya cikin zuciya tijani, zikiri har salati wanda mukan yi duna ka ne tijani, izini ne aka yi ma kai izini aka ba miya tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani. To wanda ya samu sirrin shehu tijani to ya zama dangata, ya yi dace hakika ya rike sirrikan shugaba dangata, shehu tijani shine annabi ɗaha ya bai wa sirrin gata, ga salatin ma'aiki istighfar ga hailala tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi, ya shehana tijani.
Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To kaji sirrin ɗariƙa wanda muke ta yi ba dare ba rana. Mi salatin ma'aike istighfarin mi hailala da juna. Mi sadar zumunci mi ta ziyaratun ba dare ba rana. Fil ilahil arshi ba dan dukiya ba tsatsan tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To ya abin ambata na yi kiran kaya shehana tijani. Mai gida mai ɗariƙa shehu ina ɗariƙar kaya tijani. Sannan sirri na gausi barama shugaba shehana tijani. Ya ƙurewar bayani kai ka ishewa aya tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To ya na birnin Maroko muradin zuciya kai nake so ni dai. Mai garin fasishe shi dagun Fadima kai nake so ni dai. Ya kurewar wilaya duka maza suna gunka kai ne daidai. Kai ka san hashe shi har ya kira ka shi ma aya tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shehu tijani kai ne kai ta ɗawainiyar al'umma tijani. Kayi aiki a fasi sai kai gaibiya shehana tijani. Sai ka koma a kaula kai sha'aninka nan ma aya tijani. Sai ka dawo a sabo alkanawiyu yan mota ya tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shehu tijani kai ne shehu a tekunan ma aya maulana. Shak aliyu harazim shi ma naka ne shehana maulana. Shehu sarhamu kai ne shak mai hula duna ka ne maulana. Shehu mai cota kai ne sarki sasunusi aya tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shehu abdurrazaki na kusa yana akai shehana tijani. Shai yahuza akai ne shehu ma'azi shi ma yana tijani. Shehu Abdul Kadiru Zaria naka ne shehana tijani. Shehu ba tsari kai ne har da Habibu birnin kudu tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shak abul fathi kai ne shak adam na killori na tijani. Shehana abakar miskinin lashi shi ma yana tijani. Shak sharif sale shi ne shehu sharif tijani yana tijani. Shehu mai bauchi kai ne shehu kalilu shi ma yana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shehu tijani mai katamaini yana akai shehana tijani. Shak musaddadi shi ne shak idris ukari yana tijani. Shak abayawa kai ne sheshin garkuwa naka ne tijani. Shak sharif ubba shehu jazuli tamamudu naka ne tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shehu musa na kofa yana a cikin ka ne shehana tijani. Shak kalilu maraye shi ma naka ne shehana tijani. Shehu tijani garin babba yana akai shehana tijani. Shak khalifa na yar kawo shi ma akai shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shehu tijani shehu sunusi yana akai shehana tijani. Shak haruna da shak musa duna ka ne shehana tijani. Shehu rabi'u bawa yana a cikin ka ne shehana tijani. Shak ali sisa kai ne yayi riko da kai shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To shehu tijani ni nan ne zan dakata shehana maulana. Shehu almajiri ne yaro ne yake baituka maulana. Naka gora na fairar barhama hadimi gunka ya maulana. Mai salatin ma'aiki istighfar ga hailala tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. Ya shehana tijani, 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 shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani. To barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijani. Barzahul auliya kudubul makatumi ya shehana tijjani.
To ya kiran alami na Shehu Tijani kai ka hucewa ne su, ya cikar education tun ba jami'a kai ka sassaita su, ya uluman kai ne maluma ke kira maulansu, ya adan education har technology Shehana Tijani.